Zainab ta taso ne a cikin wani iyali mai girma wanda tana da 'yan uwa 3 mata 2 maza. Ta taso cikin tarbiyyar girmama na gaba da ita da kuma mutunta 'yan uwanta da kuma taimakawa na ƙasa da ita. Iyayenta sun rasu tun tana 'yar kimanin shekara 16. Daga bisani ta koma hannun kakaninta suka ci gaba da kula da tarbiyyarta, wanda ita ta dawo ta ci gaba da kula da su bayan girma ya kama su. Tun tana budurwa ta taso da son taimakawa mabukata da kuma waɗanda suke cikin kuncin rayuwa. Sai dai daga baya kuma rayuwa ta juya mata baya. Tunda ta yi auren farko ta haifi yara 2. Bayan shekara 2 mijinta kuma ya rasu. Daga baya ta sake wani auren inda ta haifi yara guda 2. Daga bisani su ma kuma suka rasu. Zainab ta yi baƙin ciki sosai da abin da ya faru da rayuwarta. Ta binne 'ya'yanta guda 2 da mijinta. Abin da bai dace a ce ita take binne 'ya'yanta ba. Zainab ta ƙudiri aniyar ganin ta kare rayuwar sauran 'ya'yanta 2 da suka rage mata. Duk kuwa da rashin kuɗi ko mai tallafa mata, a 'yan shekarunta ta kula da cewa wannan rayuwa da suke ciki ba ta da tabbas. Mijinta yana da wani aboki wanda ba wai ta san shi sosai ba ne, amma dai yana da kirki, sai dai bata tabbatar ko za ta iya amince mishi ba. Bayan tsawon watanni tana ta gwagwarmayin yadda za ta samu kuɗin abinci da za ta kula da yaranta. Kwatsam sai ga wannan tsohon abokin mijin nata ya zo ya same ta. Bai kamata a ce yanayin da kike ciki ya kai haka ba. Ni da 'yan uwana za mu rika taimaka miki, mu baki kyakkyawar kulawa da abinci da sutura, ta yadda za ki ƙara samun tarbiyyar addini da kusantar Ubangiji. Zainab ta tuntuɓi ƙawayenta. Ƙaryar banza ce. Ba gaskiya ba ne. To, amma tana da wani zaɓi ne? Haka Zainab ta bi wannan mutumin har ta shiga ƙungiyar Boko Haram. Haka suka yi ta koya mata aƙidinsu da munanan ayyukan da suke aikatawa. Kuma sannan sun samu abinci, gashi kuma ba sa fama da rashin lafiyar da suke a baya. Ba da jimawa ba kuma, mutumin da take zaune da shi ya shiga kawo mata da yaransu a cikin gidan da take. Gashi kuma an raba ta da ƙawayenta. Gidan da take ciki ma ya fita daga ikonta, abinci ma da ƙyar suke samu. Ballantana batun wani ya bata kuɗi. Rannan sai ga mutumin ya zo gurinta ya bata zaɓi. Muna son za mu tura ki wani aikin Allah, inda za ki aiwatar da ƙunar baƙin wake don ki samu shahada. Ya gaya mata. Za ki je kasuwa ne ki tayar da bom ɗin don ki hallaka maƙiyanmu. Sai ta ce masa, ta yaya zan shiga kasuwa in tayar da bom in kashe kowa alhalin ba su aikata wani laifi ba? Tana iya yiwuwa akwai 'yan uwana da ƙawayena a cikinsu. Duk waɗanda ba sa tare da mu maƙiyanmu ne. Mutumin ya gaya mata. Zainab ta san yin hakan bai dace ba, don haka ta ki amincewa. Mutumin ya ji haushinta sosai. Kusan lokacin da take ta tunanin barin ƙungiyar, ta yi tunanin komawanta gida. Ta tuna irin yadda suke rayuwa cikin kwanciyar hankali, yadda suke zaune da 'yan uwanta da ƙawayenta da mutanen unguwarsu. Kowa yana zaune lafiya, ga kuma yaranta suna cikin walwala. A ƙarshe dai Allah ya taimake ta samu ƙwarin gwiwa, ta tsallake ta barsu ta koma gida. Wannan shine labarinta. Ina alfaharin bayyana wa duniya halin da ta shiga, kamar yadda ta nema a bayyana. Duk wanda ta haɗu da shi sai ta bashi labari. Hangen dala ba shiga birni ba.